ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أصلا. السلام عليكم. A karatun da ya gabata muna nan a cikin izin sa ya kulu sufaha u izuna 58 muna nan a cikin suratul baqara sura ta 2 mai ayoyi 286 cikin taimako da gudunmawa da izini na Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala mun karanta wannan sura daga aya ta farko har zuwa kan aya ta 189 yanzu kuma zamu tashi a daidai kan aya ta 190 suratul baqara sura ta 2 aya 190 waqati lufi sabilillah. To arma bismillah rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdun wa qatilu fi sabilillahi alladhina yaqatilunakum ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله تبارك وتعالى يتي وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وقاتلوا الواو واو إن النفر كن كراتون استئنافياتي قاتلوا كما فعل امر مبني على حذف النون والواو شيني فاعل وقاتل في سبيل الله في حرف جر سبيل اسم مجرور بفي في سبيل جار ومجرور متعلق بمحذوف حال من فاعل قاتل وقاتل في حرف جر سبيلي اسم مجرور وهو مضاف الله شكما لفظ الجلالة مضاف إليه شيد ما زيد هو مجرور وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم الذين اسم موصول مبني في محل نصب مفعول به وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم يقاتلون وتوزيدونتو فعل مضارع مرفوع يقاتلون الواو شيني فاعل يقاتلون كنتن شيكما ضمير وتو مبني في محل نصب مفعول به يقاتلون كم ولا تعتدوا الواو عاطفه لا انكم ناهية جازمة ولا تعتدوا فعل المضارع مجزوم بلا ناهية وعلامة الجزم حذف النون والواو شماشين فائل ولا تعتدوا إن الله لا يحب المؤتدين إن الله إن حرف مشبه بالفعل للتوكيد إن معناه إن دعنا للتوكيد إن الله الله لفظ الجلالة اسم إن منصوب بفتحة ظاهرة في آخره الله لا يحب لا نافية يحب شيكما فعل المضارع مرفوع والفاعل ضمير مستتر تقديره هو تند أنت يحب المؤتدين كما سيد منتو مفعول به مؤتدين منصوب وعلامة النصب الياء مؤتدين جملة نانتا قاتلوا قاتلوا فعلين دفاعلين جملة تي ودلا محل لها من الإعراب تند جملة تي استئنافية وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم فعلين دفاعلين دمفعول به أهلي جملة تي فعلية
يقاتلونكم إتما لا محل لها من الإرادة سبب سلة الموصول شتى الذين سنو لا تعتدوا لا تعتدوا جملة شيء إتما لا محل لها دون معطوفة شيء على الاستئنافية أني أعرف فهمت أكن جملة الاستئنافية ذاك إتما لا محل لها من الإرادة ولا تعتدوا إن الله إتما لا محل لها دون جملة شيء تعليلية إن الله لا يحب المؤتدين إتكم إتتش الجملة وإتتك في محل رفع خبر إن تعتدوا ذاك شيء تعتدوا فيه إئلال بالحذف جرى فيه مجرى تعتدوا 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 المؤتدين جمعيننا المؤتدي مؤتدي أن تعدى كذا نقول أن تعدى sekar ga tana oke ta adda wato da adda suke aiki kenan ta adda ko ba dan takobi ba dan ta adda a ai ta addan kalmar larabci ce ya ta adda eh waman ya ta adda hududin lakiran ba adda ta muta taran itace ba ismu fa'il ne min wato daga i'tada الخماسي وزنه واتو مفتعل معتدي مفتعل وفيه إئلال بالحذف جرى فيه مجرى متكئين معتدين متكئين دلا ينسدى تو ابن دلام الدوبة اتكي الله سبحانه وتبارك وتعالى يبوء يمنى كراتون دا شوى وقاتلو كما ku yi yaki tafa wa qatilu kuma ku yi yaki ga yace ana gabzawa a Isra'ila tsakanin Isra'ila da Palestine to wa qatilu ku yi yaki duk wata wajahidu wa qatilu wa qatuluhum wa qatulu uqtulu wajahidu duk in ka ji maganar tashin hankali duk in ka ji maganar fada a Qur'ani tashin hankali tanadin makami diban makami dukkan daga farkon Qur'ani har ƙarshe in ka tattaro su ka tattaro duk ayoyin da ke maganar yaki kisa aya ga tushen sunan ga tushen sunan Baqara sura 2 aya 19 nan ne tushi musulmi duk inda yake musulmi duk inda yake inda ya ansa sunan sa musulmi kuma musulunci yake irin na Annabi Muhammadu ba dan ta addabai da yake nan sanan baya tsokana bi kenan sanan baya tada hankalin mutane uku kenan sanan baya kai haji baya zuwa ya kisa baya zuwa ya mamaye wani yanki ko wani lardi baya yi shi musulmi duk duniya ya fi kowa neman a zauna lafiya inda ya ansa sunan sa musulmi kada ina maganar nan kai ka riga tuno wasu musulmai da ka sani sai wanda sun dauki makami suna kashe mutane a idan nace musulmi ina nufin mai yin addini irin na Annabi Muhammadu ba mai yin addini irin na yadda iyayen gidansa bakake suka koya masa kwanan nan ba ba irin wanda yake addini ya tashi ya je masallacin juma'a ya siyo littattafan da wasu mutane suka rubuta suka jingina wa Annabi ya karanta yake shine addini ba non a musulmi wanda yake aiki da littafin da Annabi Muhammadu ya kawo duniya musulmi shine wanda ya tsaya tsayin daka ya karanta Qur'ani yake kuma yin aiki da alqur'ani to wannan duk inda ka zagaya ka zagayo duk inda ka ganshi zaka tarar da ba mai tashin hankali bane baya tashin hankali ba kuma ya goyen bayan tashin hankali masu rubutu sun rubuta sai shi Annabi ya tashi ya je gari kaza ya yake su
ya tura wa sahabi wani ya je kasa kaza ya yake su ya tura mutane gari kaza ya ce a yake su a kafa musulunci ya tura can ya ce su musulunta ko a kashe su a takaice ma dai akwai hadisi ingantacce da aka ce wai to san nace wai ina nufin ni ban tabbatar ba wai kanwa ƙarya yawa nace wai ina nufin ni ban tabbata ba tunda tsakaina da Allah bana nan annabi ya faɗa in ya faɗa din kai sai ma tabbaci da nake da shi cewa bai faɗa ba sai tabbaci ma da nake da shi akan da baya suka ce ya ce umirtu an uqatil an-nas an umarce ni in ta kashe mutane kai kisa ƴan uwa an umarce ni in ta kashe mutane suka ce annan mamu ne bara hatta ya shahadu Allah ilaha illallah a wata riwaya har sai sun shaida ba an bauta sai Allah hatta ba kenan idan ba su shaida ba an bauta ba sai Allah sai me sai kisa ka wannan hadisi guba ce a cikin addinin musulunci ragowar mutanen da ba su musulunta ba ba san musulunci ba idan ranar farko suka ci karo da wannan tallan na shugabanmu ya ce Allah ya sa shi ita kashe mutane sai sun yarda da addininsa ba za su karɓi addinin nan ba addinin kisan kai ran nan ba kowa yana son nasa tsakanina da Allah yadda kai ba za ka so a kashe ka ba wanda ka kashe ma wallahi ba da son sa kisa ba ina laifi a ce a hulaka za a kwace shi sai ka ce wata a ranka za a raba ka da shi wani ya zo nan makarantar nan ya zo muƙabala ya kawo min tallan sunna yana so in saki abin da nake kai in kawo ma bin hadisi na so ba ku labari wasu kuma da ku akai abin nace yanzu kaga talla ka kawo min shin do Allah idan aka kawo min tallan abu in siya ina da yanci in juya in duba in juya shi in duba sosai in ga ko yayi min yace eh kamar yarinya ce budurwa mai tallan goro ina da yanci in daga goron in duba sosai in gani ice eh in naga da tsutsa fa zan ba mata kayanta ita kuma in tace ai ba tsutsa bace yanzu nauyin ya koma kanta ta tabbatar min da cewa ba tsutsa bace ban Allah ne ce haka ne nace to wannan tambayar wannan tallan da ka kawo min na gora ne kuma naga tsutsa a jiki sunna tallaka kawo min kuma na ga tsutsa a jiki ina tsutsar na ja wannan hadisi ta shahadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata mutumin nan ya nutsu da ke ya goge sai bayan na gama surutu na tsab sai ce ai gaba ɗaya ma ban gane ba wannan hadisin ma da na jawo ban gane shi ba ka san shi kuma asadin suna ce ai ba bida'a mu bace bida'a tuna ce yace ai bida'a nace to bida'a ku gyara ai ya isa nace gyara bida'a ku ce gyara ko bakin da na ja ba daidai bane ko fassara ba haka take ba ko littafin ko shafin ko gashi da tsuru ya ta tashi yana shan fiya wuta yana zuwa fulani ai ba ƙarya bane ga bidiyon nan kuna gani kana ne ya kumbura kawai sai komai ka ganshi a Facebook yana tsuru ya dawo ya ce wallahi ba zai dawo eh ya dawo ya ce wallahi ba zai dawo to ni ne ban gane ba baka gane to ya abin yake
inda Allah ya azurta ka da fahimtar bambancin kisa da kuma yaki a larabci ba ba za ka fassara nan ba na ce sai kuma haka wataƙila Allah ne bai azurta ni ba amma tun da za a kuce sai abin gyara dama mu almajiri ne kuma muna karɓar gyara yace ai abin da annabi yace umirtu an umarce ni nace to daya kai da shi yace din eh to nace to ci gaba umirtu an umarce ni nace nan ma daya kakai gaba tunda kai da shi ya faɗi haka to umirtu ai fi'ili ne dai wanda yake madhi mabni lil majhul umirtu ina fa'il umirtu an umarce ni ji annabi an umarce ni ba shi umarci kansa ba to waye umarce shi yace Allah ne nace a ina yaushe a wannan guri when where yaushe ne Allah ya umarce shi a ina ne a bude a dora dan yatsa wacce aya ce yaushe aka yi haka a ina gurin naga zai fita nace na yafa wannan ci gaba umirtu an umarce ni an uqatilan nasa in yaki mutane ba an kashe mutane aka ce ba nace a yaki to yaki to in sai akan mutane kene ce ba shakka ban gane ba kai kafi ni ganewa mu ci gaba in yaki mutane a ta shahadu Allah ilaha illa Allah wa anna muhammad asse sun shaida ba wata sai Allah annabi muhammad manzo Allah ne wa yuqimu salata tsaya da sallah wa yutu zakata ba da zakka fa izafu alu zalika idan suka aikata haka suka shaida ba an bauta sai Allah annabi muhammad ma'aikin Allah ne suka tsaya da sallah suka ba da zakka ai sun musulunta ko asamu minni dima'ahu a samu sun kare minni daga gare ni sun tsare wa kansu daga gare ni dima'ahu jininin su jini da shi aka kalla anya nan ba kisa ba ne in suka yi haka jininsu ya tsira an ba shi ba fa kenan yes we kuna aka yi su wa amwalahu da dukiyarsu sun tsare jininsu sun tsare dukiyarsu daga gare ni ashe ma fassara ba an uqatilan nasa kawai bace in kashe su in kwashe dukiyarsu suka ce wa irda muhammad da mutuncin illa bi haqqil islam sai da haqqin musulunci na kuma dube shi da kyau nace tsakaninka da Allah daga gidanka inda ka to zuwa nan baka wuce wani inyamuri a gefen titi yana faci ba baka wuce gareji na waɗanda ba musulmai ba makanikai masu gyaran mota tsakaninka da Allah baka wuce wata ne gata masara ba wacce ba musulma ba ai hata ya shahadu kawai tunda ba ta yi shahadu ba kawai ko an uqatilan nasa nawa ka kashe a yau duk wanda ya zo muƙabala ya kawo muku tallan hadisi ku ja masa umirtu an uqatilan nas in ya fassara ka ce to tsakaninka da Allah yau nawa ka kashe jiya nawa ka kashe a ungwaku ko ko a kaya da hadisi na wannan addinin ka ne haba shi ta daga ana ta kashe kashe a wajen mai dugurin nan ashe ku ne wallahi tallahi yan addinin ku na rinde da Allah ku ne to yaushe kake samun dama ka je mai dugurin ka dana bam ka dawo nan ku tambaye su dan Allah a wajen adama wannan yaushe kuke zuwa ku shiga masallaci ku haharwa mutane kuma ka dawo nan in ganka a masallaci kuna yaushe kake samun lokaci dan na san dai a daji me kuke ci wanda ganye da wanda ganye kai ina kuke bi ku shiga sanbisa su ne a dukkan da ika maka kar ka kalli gemun sa komai tsayinsa ka gaya masa umirtu an uqatilan nasa ya fassara ka yadda da hadisi nan addinin ka ne wannan to kar kai mata tambaya wai
ku ne masu kashe mutane sai za ka yi a kwanan bayan na jira bayan ku ne a nan kano ma ku ko kawo haji masallacin juma'a na gidan zarfi billahi laji ku ne kuma da kuka kawo na cikin masallacin ba an ba su ce la ilaha illallah ba ba sa muhammadu rasulullahi ba sa a cikin sallafa suke ba sa ba da zakka ko da yake a fahimta ku su duka ba musulmi din duniya ma mu ba musulmi bane inda ba mu bi ra'ayin ku to ku rike wannan karatun da kyau malam ko a cikin alqur'ani kaji inda annabi muhammadu yayi yaki ko a cikin qur'ani kaji inda sahabban annabi suka yaki ko kaji ayoyi sun yi maganar yaki ko kaji ayoyi sun yi maganar tashin hankali ko kaji ayoyi sun yi maganar an gwabza ko kaji ayoyi sun yi maganar jama'a bi sun buga wannan sura ta biyu bakara aya 19 ita ce tushen duk wata aya da ke magana irin waɗannan wa qatilu fi sabilillahi in ji Allah wa kuma qatilu ku yaki Allah ya yarda ayyaki wa qatilu kuma ku yaki in ji Allah amman ga sharuda kasan shi Allah duk abin da ya faɗa yana faɗan dalili yana faɗan yadda za a yi a gurin da za a yi lokacin da za a yi ice yakin da Allah ya ba musulmi umarni su yi magana farko fi sabilillahi akan me za a yi yakin akan hanyar Allah rikicin tibi da jukun ba na fi sabilillahi ba ne rikicin manoma da makiyaya da niyyar Allah da masu noma ba na fi sabilillahi ba ne sun ci musu burtali sun ci musu amfanin gona ba fi sabilillahi ba ne rikicin kaza da kaza ba kai rikici akan tattalin arzikin kasa rikici akan bambancin launi rikici akan kaza ka in ne ba akan addinin Allah ba ne to ne yakin ba sa hannun Allah a ciki kuma babu ruwansa da waɗanda suke ba kuma izininsa ba kuma umarninsa kawai ta'addanci akai wa qatilu amma na daya fi sabilillahi idan za a yaki Allah yake sai akan hanyar Allah ku rike wannan abu na biyu bayan yakin dole ya zama fi sabilillahi na biyu kuma dole ya zama to allazina yuqatilunakum wa qatilukum yaki fi sabilillahi akan hanyar addinin Allah sannan allazina yuqatilunakum suwa za ku yaka allazina waɗanda yuqatilunakum suke yakar ku waɗanda suke yakar ku waɗanda suka zo suke kashe ku waɗanda suke yakan ku in ji Allah su za ku yaka magana nan babba ce ba shi Allah bai yarda haka kawai a ce ku je ku karɓar mutane da faɗa ba a'a wa qatilu ku yaki amma in ji Allah allazina waɗanda yuqatilunakum suke yaki fi sabilillahi sannan kuma allazina yuqatilunakum yanzu shi wancan hadisin umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu Allah ilaha allazina yuqatilunakum saboda Allah a cikin suratul hajj izu ya nasu tagu sura 22 aya 39 Allah ya wata magana uzina lillazina yuqatiluna bi'annahum zulimu yawwa wa inna allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min dirihim bighayri haqqin illa an yaqulu rabbuna allah haka yake walaula nifa'u allahi ma sabaru bi ba'rin
له جمع الثوام وبيء وصلوات ومزاجره يذكره في حسب الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز الله تعالى أذن أن إذن أذن an yi izini lillazina ga waɗanda yuqataluna ake yaƙar su waɗanda ake yaƙar su musulmai kenan ana ta yaƙar su ana ta kashe su ba tsarama ba sai da aka ba da izini Allah ya ce uzina an ba da dama an yadda an yi izini kage shi ma mabunni da mai huyo ili da me umirtu yi umirtu so uzina an yi izini lillazina ga waɗanda yuqataluna ake ta kashe su ake ta yakar su an musu izini sarama saboda me bi annahum zulimu saboda su din an zalunce su an cuce su ashe tushen asalin yaki in ka ji tashin hankali a addinin musulunci taba mu akai akai ta kashe mu akai ta yakar mu Allah ya ce kai ku tashi ku kare kanku amma haka sinkitin sakitin bakitin ba si di ba sada haka kawai bello e dauko ta kobi kai kuma dauko gora mu je mu kashe abu saboda ban imani ba mu je mu fada wa mutanen unguwa kaza danne danne ai ba sin ba ta musulunci to an ki ayin fe me sun kisi dole ne kai ma ba karatu kai ka ji ka fahimta kai yadda ba bari su ji karatu su fahimta su yadda mana zaki in kuma suka ji karatu suka fahimta suka ce ba za su ba and so what sai me kana ina annabin yace lakum dinuku lana a'maluna ul kullin ya'malu faman sha'a falyumin wa man sha'a Fudi ina wani ayoyin? A addinin musulunci ba a tilasta mutum ya yi. Sam! Babu tilas kwata-kwata la'ikira a fiddini. Tattaba yana rusul min al-ghayb. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini ga waɗanda ake ta yaƙan nan an musu izini sarama saboda an zalunce su. Wa inna Allah kuma lalle Allah ala nasrihim akan taimaka musu akan taimakon su laqadiru mai iko ne Allah zai taimake su su waye ake ta yakan ne Allah yake allazina sune waɗanda ukuriju aka fitar da su aka hudda su min diyarihim daga cikin gidaddajin su aka kore su aka ana ta yaki ana kashe su aka kore su daga gidaddajin su kuma bi ghairi haqqin ba tare da wani dalili ba illa an yaqulu rabbuna allah dalilin kenan illa an yaqulu kadai saboda sai wai sai dan saboda sun ce rabbuna allah mu allah kawai zamu bauta ma'ana sun ce rabbuna allah mu allah kadai ne abun bautan mu ma'ana ba za mu bi maganan kowa ba sai tawa ba za mu karanta littafin kowa ba sai nawa ba za mu bi umarnin kowa ba sai na allah ba za mu bar abun hannun kowa ba sai na allah mu kawai sai maganan Allah shine ma'anar rabbuna allah innal ladina qalu rabbuna allah thumma taqamu wanda suka ce su Allah kadai za su bi kuma suka tsaya a haka ya ishe su ya musu yawa ma wallahi yace to bi gairi haqqin ba tare da dalili ba illa an yaqulu rabbun wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz adon kuma yace musu azaba ba sai dan su imani da Allah kadai walau la dafa'u llahi an-nas Allah yake da ba dan kariyar da Allah yake wa mutane ba ba'dhum bi ba'd ba'dhum bi ba'd junan su da juna a junan su su mutane din dan Allah yake la hudde mat sawami'u da an rushe dukkan guraren ibada na yahudawa wa bi'un da guraren ibada na nasara wa salawatu da guraren taro na addu'a
ومساجدو da guraren sujada yuzkaru fiha sumullahi wanda ake ambaton sunan Allah a ciki duk wani gurin ibada da an ji an rushe shi musulmai su rushe coci kiristoci su rushe masallaci yahudawa su rushe coci kiristoci su rushe synagogue yahudawa su rushe masallatai musulmai su rushe synagogue yace ba dan kare Allah ba da haka yake وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ لَلَّهِ أَلَّا زِي تَيْمَكِ مَا سُتِي مَقْوَنْسَ إِنَّ اللَّهَ لَلَّهِ أَلَّا لَكَ وَيُّمْ لِسَرَنِ كَرِجِينِ عَزِيزٌ كُمَ مَبُوَيْ فكاكونا آية وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمَّنْ الَّذِينَ يُقَاتِلُوكُمْ تَاوَنْ وَلِدُوَنْ كُلِّ بَيَهُودَ وَا يَمَكِيَا أَدِّينُ مُسُلُنْشِ سُكَ تُوسَ أَتْكِنْ أَدِّينُ مُ تَهَنْيَا رُبُوتَ لِتَتَّفَيْ su jingina wa annabi Muhammadu waɗanda suke nuna cewa addininmu addinin ɗan ta'adda ne mai nuna addininmu addinin kisan kai ne addininmu kuna ina wani kirista balaraba misra ye wani kaset ya kalubalanci wata aya a cikin alqur'ani da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ko kuma manta ɗan shekarun baya akan ayar wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Allah yace bamu aike ka ba ya rasulullahi face ka zama rahama ga mutane wannan kristan yace ta yaya annabi Muhammadu zai zama rahama ga mutane duniya ina rahmat take ya ego hadisi da suka ruka nuna cewa annabi ya ce an aiko shi ne da takobi an aiko shi ne ikisa a ubaitu an ugatilan nasa Allah ya sa arziki na karkashin takobi in waye in mutun yayi kaza ya gudu ko ya je jikin labulan ka aba ku dauko shi ko yanka in mutun yayi kaza a kashe shi kaza kaza kisa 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 a kashe kaza zai ga lubar cin duniyar musulunci ko mi ara kuma ban ce kalubalanci duniyar marubuta hadisi domin ai da hadisi kalubalance su ko yanzu gudun mana makaranta masa waqatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum mu kuma ce wadancan hadisan gabaki ɗayan su ƙarya ne ba gaskiya bane ba annabi ne ya faɗa ba makiya addinin annabi Muhammad ne suka rubuta suka tusa a ciki babu ruwan annabi da waɗannan littafin makawo ya kashe matarsa saboda wai ta baci annabi ya je ya kashe ta yace ya ji kaka ire-iren waɗannan abubuwan ina ga muku wannan ayar tana jan hankalinmu jama'a wa qatilu amman fa fi sabilillahi sannan kuma allazina yuqatilunakum wannan aya ta warkar da mu duk wani ciwo duk inda ka ji maganar tashin hankali a Qur'ani ga tushen sa nan muna yin tashin hankali amma akan addinin Allah kuma in an kakkashe mu Allah ya ce muna ma mu dau matakin kare kanmu shi kullun yaki na addinin musulunci a Qur'ani yaki ne na neman kare kai neman kwatar kai neman daukar fansa yes amma kuna zaune da mu lafiya mu zauna da ku lafiya har ku ci boriyar mu kana ina a suratul tauba sura 9 aya 6 yace wa ina hadu min al mushrikin sajada wa ina hadu min al mushrikin sajada ka أجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه ما منع ذلك أنهم قوم لا يعلمون وإن إذا أحد ولي من المشركين دقى مشركي استجارك ينمو مقبتك ينمو يزو إندك تكي النبي فأجره باش داما كاي kaji Qur'ani ko makiyin addinin ka wanda bai addinin ka yace yana son yazo sai yazo hatta ya sama kalam Allah har sai ya ji zancen Allah a karanta Qur'ani ya ji a tilasta shi ya bi a dake shi a kaure shi a kashe shi ka abu komi kuma yana nan bai ce ya shahadu la ilaha illallah ba kuma zai zo lafiya ya saurari zancen Allah kuma gurin tafiyar ma Allah ya ce summa sannan abliguhu annabi ka kai shi ka isar da shi
ma'amanahu inda zai aminta ma'amanahu wa amanahum min kaufin ka kai shi inda zai aminta kada mutum misali daga can Enugu yazo Kano kuma a hanya akwai kidnappers da barayi da yan fashi kawai ka ce to dai ka tafi a raka shi har sai ya je ma'amana hu inda zai ce kai koyan kwacin waya sai an kai shi inda zai ce nan na aminta jina nake kamar a gida to shikenan to salam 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 summa sanan abligu ma'amana hu wanda Allah ya ce ai mushi haka yana mushriki bai imani ba shine kuma za a zo hadisi a ce Allah ya ce a kashe shi abada Allah ya kamata hadisan nan ku rika auna da hankali da ayoyin Qur'ani thumma ablighu ma'amanahu inji Allah kuma zalika bi annahum qaumun la ya'lamun yace wannan saboda su mutane wanda bai sani ba ya mutumin da bai sani ba za ka je kashe shi sanar da shi mana in ka sanar da shi da zai yi ya ki ba kansa to da annabi ya fara wa'azin a cikin mutanen garin su ai akwai waɗanda basu ma yarda da shi ba basu ma ji kiran ba basu sani ba basu yarda ba faɗi karanta gaya musu fadhakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaytirin illa man tawalla wa kafara azabahu allahu al'azab al'akbar wanda ma ya ji karatu yace kai ni bazan ba na fasa bane yayi ridda ta wallahi juye baya yace bazan ba ba kai bane ka bar shi wannan fayu azabahu allahu al'azab al'akbar da Allah a kula da wannan magana ba kai ba kyamar mutum ko ka cutar da shi wai dan ba addinin ku dai ba babu dalilin da zaka cutar da mutum kai kai shi zalika bi annahum qaumun la ya'lamu da bai sani bane wata kila da zai ji karatun ya fahimci karatun da gaske wallahi wata kila yin imani yayi aiki fiye da yadda kai kake waɗannan hadisai da suka cusa matsananciyar muguwar gaba da kiyayya da hasada da mugunta wallahi ba daidai bane shi dai Allah ya ga mana in dai magana yaki har inda zaka karanto wa idu lahum mustata'atun ne duk koma ne zaka karanto kuma nakan so ai ma no sune fawahammu bi ikhrajir rasul suka yi himmar za su kori ma'aikin su fita da shi daga garin wa hum bada ukumu a wala marra su suka fara muku tun a farko shi isa wannan ayar da yace wa qatilu amman fi sabilillahi fa kuma allazina qatlukum sai ce to wala ta'tad kar ku yi tsokana kar a ce ku kuka fara kar ku yi tsokana kar inda mazil harami hatta yuqatilukum fi to faqatulu kuma kazalika hadlantan Allah ba shi kenan hadlantan Allah ba shi Allah bai son tashin hankali amma wani shege yace ai tashin hankalin suka wasu ka adabe ku Allah yace to ku tashi a tashin hankalin amma ka yadda a zauna lafiya eh to mun riga ka neman mu da ma can mu zaman lafiya muke Allah ya ce fa in hajjuka fa qul aslamtu lillahi aslamtu wajhi lillahi wa man ittaba'ani wa qul kuma lillazina utul kitaba banda su kai wal ummiina su ma duka da suka ce kai a aslamtum to fa in aslamu din amma in ta wallahi a kashe su inda ma alaikal balaq in suka ji ba to ka dai isar da sako Ali Imran sura 3 aya 20 ka gane su Allah ya sa malan Qur'ani shine littafi wanda kowane littafi a duniya
tanadar tanadai yadda za a zauna lafiya. Kawai idan mun samu bambancin ra'ayi sai a ce a kisa. Kawai idan mun saba a ra'ayi, shi fa ra'ayi ba Hausa yake ra'ayi riga ne. Yau kana musulmi fa sai ka ce ka koma Kirista. Sai me? Gobe kana Kirista sai ka ce ka zo musulmi. Sai me? Kibu bai Yahudi yace ya koma Kirista. So what? Gata bai Yahudi yace zai musulunci. Kana jam'iyyar siyasar can ka ce ka koma wacin. Sai a kashe ka? Dan kashe kare a gidan gidan. Summa kafaru ba kashe su ba, summa amanu aka karbe su, summa kafaru ba kashe su ba, kuma ma su mazdadu kufran duk ba kashe su ba. Lam yakuli Allahu liyaghfira lahum wala liyadhibhum, ba inda Allah yake a kashe mutum babu da Allah kan ku yayi wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaki. Allah ya ce ayyaki ayyaki ai ba ta kashi ai dauki ba dade amma fi sabilillah sai akan addini. Bayan akan addini din kuma suwa za ai ba ta kashi da su, suwa za ai yakin da su, allazina wadanda yuqatil lakum suke yakar ku, koda kafurai ne in ba su yake ku ba nane ne ku za ku yake su. Babu akan zauna zaman amana har in ku din dayan ku ya kashe dayan su ne imani cikin kuskure aka ce ku ba su diya, a kirga diya a ba su. Lisai aya 91 da Allah ya kiyaye wannan wala ta'tadu, ashe abun guda uku ne, wa qatilu ku yaqi, to sharadi uku ne. One, fi sabilillah yaqi sai akan addini. Two, allazina yuqatilunakum sai waɗanda suke yakar ku. Siri wala ta'tadu, kada ku yi tsokana. Yanzu dan Allah wanda ya rike waɗannan abubuwan guda uku, za ka sami shi ya taɓa kayan wani, ko ya kashe wani, ko ya rusa gidan wani, ko ya kai hari wani guri. Ina ba ke da makamin da zai kai wa qatilu, to fi sabilillahi shi ne abu na farko, allazina yuqatilunakum shi ne abu na biyu, sannan na uku wala ta'tadu. In kun yi haka to inna Allah, ku gane lalle Allah la yuhibbul mu'tadina, Allah baya son masu tsokana. Wanda su za su fara Allah baya tare da su. Allah baya son masu tsokana, Allah bai son waɗanda za a ce yau gashi nan su ne suka fara, su ne ƴan ta'adda. Wala ta'tadu ice kada ku yi. Ka san ce la ta'tadu ka ku ƙetare iyaka. Ya ce bani addalaku marratani. الطلاق مرتان فإن ساكم بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأكلوا مما آتيتموهن إلا أن يكافأ عليك ما حدود الله الله يقيم حدود الله فلا جزاء عليكما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. وكذا تلك حدود الله وأنن دوكوتين الله بقرة سورة 229 سيتي فلا تعتدوها. كركويني karku tsallaka su, karku tsallaka dokokin, karku ƙetare iyaka, karku yi wa dokokin karan tsaye. Shine nan gurin yace wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wala ta'tadu, fala ta'tadu ha, to wala ta'tadu, karku tsallake iyaka. Yau a ce ka tsallake iyakar ka, ka shiga iyakar wani, babu, Allah bai yadda ba haka a musulunci. Karka tsallaka ka shiga haƙin wani, a'a ba daidai bane. A cikin Ma'ida aya 87 sura 5 yace ya rijina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu ayyuhallazina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wala ta'tadu inna allaha
alladheena amanu ya ku wadanda suka yi imani la tuharrimu kada ku haramta la tuharrimu inja Allah kada ku haramta dai ba ci abubuwa masu dadi ma abinda yake a halallahu lakum Allah ya halatta muku kai mai imani ka kiyayi ka ce cin kaza haramun ne oh it's very dangerous idan ba za ka ci mage ba kar ka ce cin mage haramun ne idan ba za ka sha fanta ba kar ka ce shan fanta haramun ne idan ba za ka cika za ba kar ka ce to cin kaza haramun ne yawa kasan karatu ne an tafi wallahi sai Allah ya rike flashback yana tuna mana wace kai ku kare tuna musu ana karatu sai kaga aya ta zo kawai irin a tuna musu ba ya ayyuhal ladina amanu ya kunda kai imani la tuharrimu kada ku haramta ma abinda yake a halallahu lakum dai bati dada dan ma abinda yake a halallahu lakum Allah ya halatta muku sai yace kuma wala ta'tadu ashe kenan ka haramta abinda Allah bai haramta ba ta'addanci ne kai sunanka dan ta'adda duk wanda yace ka za haramun ci ko ya haramta naman ka wallahi wallahi ya ta'adda فجعلتم منه حراما وحلالا تبسو قل الله أذن لكم أم على الله تفترون تكاجي باي أنت أدكم سنومس كده زيني وانا تسيا قليبان الله يبقى كراتم أما دي يا كاما دي أن جاء آية سوى دمسنتومي ولا تأتدو أتكين آية وقاتلوا مجي كراتم آية في سبيل الله sannan kuma allazina yuqatilunakum karshe yace wala ta'tadu to gurin wala ta'tadun ne waqatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wala ta'tadu dan mutunto wala ta'tadu shine muka zo ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum kaman sukare to kuma yace wala ta'tadu eh karan ba dan karatun karan aka zo nan ba gani wala ta'tadu ce ta kamun Allah ya ce wala ta'tadu kada ku yi ƙetare iyaka kan ku ƙetare iyaka kan ku tsallaka kar ku shiga haƙin wani saboda inna Allah lalle Allah la yuhibbul mu'tadina Allah baya son masu ta'addanci ma'ana masu ƙetare iyaka Ma'ida sura 5 aya 87 kenan to ku ji Allah ya ce inna Allah lalle Allah la yuhibbu baya son al mu'tadina masu ƙetare iyaka wannan karatu ba karamin sako bane Allah yake isar mana saƙon shi ne ka gina a cikin zuciyarka kai musulmi mai bin Qur'ani cewa kai ba mai tada fitina ba ne ba ka son fitina kuma ba ka kaunar fitina ta tashi ka gina a cikin zuciyarka kai ba mai yaƙan mutane ba ne ba mai kashe mutane ba ne kai mai son a zauna lafiya ne har duniya ta nade Allah ya tashi duniya a ce ba za a yaki ba to kai wannan shine ra'ayinka da ka fi so a ce har Allah ya nade kasarsa ba inda za a ji wani ya kashe wani wannan shine ra'ayinmu shine aqidarmu shine karantawar da Allah ya shirya faɗa mu ya kuma dora mu akanta kisa ba aikin mu bane ba mu iya ba mu sai yadda ake ba yaki ba aikin mu bane ba mu iya ba mu sai yadda ake sa ba kuma babu shi a cikin addininmu a tashi a je a yaki babu shi addinin Qur'ani sam babu addini ne daga littattafan waɗanda suka rubuta waɗanda ba na Allah ba littattafan da ba na Allah ba ciki aka rubuta wannan tashi tashin hankula kuma aka ce wanda sunan addini jihadi in kace jihadi ai ce ai mana wajahiduhum bihi jihadan kabira shi jihadi da Qur'ani ake jihadi shine jihadi babba in ku aka ce yaki na kisa a raba mutun da ransa to ga tushen nan a cikin bakar a 90
ku yaki Allah ya dami yaki amma sai akan addinin shi kuma sai waɗanda suke yakar mu kuma yace kada mu fara kan mi tsokana ashe yaki gaba ɗaya a gurin musulmi yaki ne na me na kwatar kai da kare kai da daukar fansa mu aka yi wa Allah yace mu kare kanmu mun da ji aya a cikin suratu hajji sura 22 aya 39 sai da aka ce an musu izini su da ake taga kasu ta tashi salama sai suka da kuma wannan fahimtar wannan karatu zai sa duk wani wanda zai zo maka da wata magana ka ce a tsaya da Allah in dai a littattafan ku ne ni naga an ce wa ake ta kashe mutane kuma ma wannan umirtu an uqatilan nasan in kun dauko ta wancan layi rabi ne akwai ɗaya rabu ku zaga ya ku biyo malamin ta ɗaya bangaren kun san ɗaya bangaren bayan ka tambaye shi nawa ya kashe a jiya ka kuma tabbatar su ne suke ɗana bam in yace wallahi su ba su bane ai waɗancan ba su fahimta ba sai ka ce yawwa sai ka ce to ku bi ne wallahi tsakaina da Allah dama asalin kungiyar shi ne jama'atu ahlus sunna ku ahlus sunna wal jama'a wadancan kuma ahlus sunna lidda'awati wal jihad tushen ku duka farkon sunan karatun ɗaya ne kuma ku ɗaya ubani kuwa da zasu jama'atu ahlus sunna ku sai kuka ce jama'a su kuma jama'atu ahlus sunna suka ce lidda'awati wal jihad amma inda matsalar take da ku da su duka kun faɗa mun ji kun ce kuna son Qur'ani sannan da ku da su kun faɗa mun ji kun faɗi littattafan hadisan nan dukkan ku da su kuna son su kuma su ne addini su sun ce kitabu wa sunna suka rike kuma haka to me bambancin ku ga inda kuka zama biyu wannan hadisin ku munafikai ne shi yasa sai kuka zauna a cikin gari tare da jama'a kuke zuwa kasuwa kuke cin abinci ku shiga masallaci da AC da fanka ku yi bacci a tare da matanku kuna da albashi da motoci ba ku yi umurtu an uqatil nasa kun karanta amma ƙarya kuke ba ku aiki da shi su kuma ɗayan bangaren sun karanta suka ce to kuma sun yarda da shi kuma za su yi aiki sai suka tafi daji kuma suke an nukatilan nasa kuma suke kashe mutanen saka su sun fi ku imani da abin da kuka karanta wallahi kuma in ga wanda zai ce ba haka bane ga shi sun tafi daji suna kashe mutane ko suna kashe mun saboda tsananin imani da ya dace wannan karantawar ko kuma kun zauna a masallaci kuna karanta mutane annabi ya ce umitu an uqatilan nasi kuma kai kumbura kai kiba kana cin nama ka kwanta da yafi ina an uqatilan nasan ka kare ka karanta mutane kai ka kai aiki dashi kai ma ka tafi daji kai nawa ka kashe a wannan wata in ba kashe ba munafiki ne kai atamurunan nasa bil birri kai goma daji ka kashe mutane in dai wannan abin da kake karantawa tsakaninka da Allah kayar da gaskiya kake karantawa lissafa shigowar 2023 zo ka kashe mutum zo ka kashe wanda bacce la ilaha illallah kuma ungonku akwai wanda bacce la ilaha illallah ba a garinku akwai wallahi amma lissafa wanda suka wayarin din gidanka da makanikan da suke gyara wa mota babu kawai bambancin ku waɗannan sun fi ku imani da abin da kuke karantawa sun tafi daji suna kuma yin kisan ko kuma munafikai ne sun ban mana ku a masallaci kuna mun bari da muhadara wannan ita ce fa gaskiyar magana ka ba ta biya tafi dajin ku ta kashe ku mu muna nan ku zo kashe mu goma in wannan addini na ku shine gaskiya wallahi munafikai ne malaman sunna da suke zaune cikin gari munafikai ne tunda karatar wasu ce a kashe mutane
ga wanda suka fi su imani da abin da suke karanta wacin suna kashe mutanen me ake da wannan addini na kashe mutane me ake da wannan aqida ta aita kashe mutane me ake da ita a duniya annoba masifa bala'i tarwata duk duniya gaba daya wani gurin an kashe kunya ma zaka ji kace kai musulmi ne saboda ana kallon ka dan ta'adda mai kashe mutane mai dana bom mai kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba ba su masa komai ba haba mai ake da wannan tafai sun cuce mu wallahi wannan tafai sun cuce addinin annabi Muhammadu wala ta'tadu inna allaha la yuhibbul mu'tadina zamu kara ne to mu kara dai wa qatuluhum tofa haythu saqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrijukum wal fitnatu ashaddu min al qatl ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فقتلوهم كذلك جزاء الكافرين وقتلوهم على جوية كيزو سيكون مالك ياهوكم منبري yana ihu yana sai shi a ja musu na wa qatuluhum ku yake su wa maka mai aje a wanda ba su ji ba su ji ba wai haka bi da ku kan wa qat ai wawun adafi ne ai wa qatuluhum kuma ku yake su annan tambaye ka suwa sai ka ce me allazina yuqatilunakum wala ta'tadu baka bane wa qatuluhum kuma ku yake su kuma wani irin yaki fi sabilillah ga karatun da an baro a baya to inda ka ji wata aya ta yaki a Qur'ani tushanta Baqara aya 190 dole sai an karanta Baqara aya 190 za a gane duk wata aya da take magana yaki a Qur'ani waqatuluhum kuma ku yake su ba za ka ja mana iyanan kawai ka ce mu dau takobi mu je mu yaki ina mare ba ko mu je mu yaki wanda ba mu shi ba kan ne to kaje kafar musu duk ka kankashe su goma taka za ta haihu za a kai ta asibiti kuma ba musulmi likita dama su ne kuma ka kashe su to a kasa ma irin Najeriya wacce take mai kabilu daban-daban yarurruka daban-daban al'adu daban-daban jinsin mutane iri daban-daban addinai iri daban-daban kace dole sai iyana ka za a yi who are you on earth waye kai sai yuwa bayan kuma ga yadda Allah ya shimfiɗa din annabin ya zauna da waɗanda ba musulmi ba lafiya ya rayu da su a garin sa ya ba su kariya ya taimake su amma zuwa ba su ci waqatuluhum kuma ku yake su haisu saqiftumuhum duk inda kuka same su shikenan kai kuma sai ka gutsuro iyanan ka ce to Allah ya ce duk inda ka kafin ku kuje banki kai ku kuma kuje masallaci ku ku tare su a gona ku ku bi su mayanka ku kuma kuje kasuwa tunda an ce waqatuluhum haisu saqiftu wai waqatuluhum kawai sai ce ku yake su suwa ai kafirai ake nufi to ku yake kafirai kana takobi kawai wai waqatuluhum wai duk inda aka same su ga wata can tana gata masara a bakin titi har ne ya ce sai aje a sare ta no wannan ba haka addinin musulunci ya koyar ba waqatuluhum haisu saqiftumuhum ku yake su a duk inda kuka same su suwa akan me fi sabilillahi kuma wala ta'tadu waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu wannan uku sai an hada su sannan yaki yake tabbata alladhina fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu to kaji inda yaki yake zuwa wa akhrijuhum to kaji ma zan ce ku fitowa wa akhrijuhum ku fitar da su min haisu
ta inda suka fitar da ku ashe wa hun bada ku mu a wala maza su suka fara shi addinin musulunci yaki addinin musulunci kare kai ne batar kai ne daukar fansa wal fitnatu fitna ashaddu min alqatl tafi kisa tsareni da fitne ka gara ce kashi kaga wala tuqatiluhum kada jin wani guri wala tuqatiluhum kada ku yake su inda almasjidil harami a gurin masallaci mai alfarma wani ya ce qur'ani ake yi to ga ku yake su a kusa da qur'ani hatta yuqatiluhum fihi har sai sun yake ku a cikin sa shine shi qur'ani ana yake a cikin qur'ani yawa kar ku yake su a masallaci mai gurin masallaci mai alfarma sai in sun yake ku fihi a cikin sa kaje ashe su za su fara ko kuma aka ce ku kare kanku ku dauki mataki fa in idan qataluukum kai la ilaha illallah wannan karatun ba wanda zai ce bai gane ba sai dai kace baka yadda ba kawai fa in qataluukum in sun yake ku fa qataluuhum ku yi bai ka umma sai yake ku ba ka gani fa idan tahu fa in qataluukum sharadin in sun yake ku kaga wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilu to fa in qataluukum din ne sai aka ce to fa qatilu to inda kaji yaki a qur'ani fa in qataluukum ce sannan fa qatilu kazalika yadda kaji wannan inji Allah jazaul kafirin wannan shine sakamakon kafirai muje gaba fa idan tahu fa inna Allah fa inna Allah ghafurur rahim sallaka gama wa qatiluhum hatta la takuna wa yakuna dinukum lillah wa kuna dinu lillah ka tafi can lafali wa kuna dinu lillah fa idan tahaw fala udwana illa ala zalimin wa qatiluhum ya sake min wata tunda ce fa idan tahaw in sun hanu fa inna allaha ghafurur rahim lalla Allah mai gafara ne mai rahama in sun hanu sun daina yafi idan ba za ci gaba kai wallahi Allah yana san azana lafiya yace wa qatiluhum ku yake su wani fa iyanan zai karanto ai kabbara ai rodi dan it a tsaki je lafiya ayo golali a dai ga mun don Allah soki to ta farin riga da kansu ka ba aljaru masa Allah ya soki wa qatiluhum ku yake su hatta la takuna fitnatun har sai zan ba wata fitina kuma shi Allah fitina ce zai so a zauna ne da masu ga jawata waye kuna dinu lillah addini ya zanna Allah fa in tahau inji Allah in sun hanu sun bari sun daina ala udwana to babu sauran wata tsokana an kashe tsokana an daina illa ala zalimi sai kan azalimi azalimi ne kawai zai tsokana amma Allah bai son ta da hankali ara mana dai ash-shahrul haram ash-shahrul haram o bishahrul haram wal hurumatu qisas kamani tade alaykum fatadu alayki bi misli ma tade alaykum wa taqullaha wa alamu anna allaha ma'al muttaqin ash-shahrul haram wata mi alfarma bishahril harami da wata mai alfarma ake rama shi sun yake ku a wata mai alfarma ku yake su a wata mai alfarma har yanzu ana gaya maka mu sai an taba mu muke daukan mataki haka Allah ya koya mana ka yadda a zauna lafiya eh to mun fi ka son a zauna lafiya domin duk dan da yake uwarsa ba za ta yi bacci ba shi ma ba zai rinsa ba to mu muna so a zauna lafiya shikenan ya gaskiya kenan saboda haka wal hurumatu qisas al farmomi kuma an taba su to kisasi ake sai auna fa mani ita da alaikum kaje ya kara ne ta wanda duk ya tsokane ku wanda duk ya ketar iyaka akan ku kaga shi yazo su suka tsallako cikin hurumun ku inji Allah fa atadu alaihi ku tsallaka ketar iyakan sa shi ma amma bi misli ma atada alaikum da kwatan kwatin yadda yake tarbiya ka akan ku kai kuma wata kullaha ku ji tsoron Allah wa alamu ku sani annallaha lalle shi Allah
ba almuttaki ne yana tare da masu tsoron shi kara mana dai dai wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahalluka wa ahsinu takaici Allahu yuhibbul muhsinin wa anfiqu kuma ku ciyar a barar da dukiya a kashe dukiya a biya a kawo a bada sadaka da zakka da kyauta a bada gudunmawa a taimaka shi ma fa fi sabilillahi akan hanyar Allah وقاتلوا وانفقوا ايوا يجي ولا تلقوا كركو جيفا بايديكم هنايكم الى تهلكه زوا هلكه رشن باد زكاه رشن تشيروا كمكا جيفا كانك cikin halaka ne dai kware kwa a to kana cin abu duke da baka tsarkake ta ba ka kana cin wuta balbal karku jeifa kanku cikin halaka rashin bada zakka rashin taimakawa cikin halaka ne jefa kai cikin halaka ne wa atilu gurin bayarwar da zakkar da kyautatawa da taimakon duka ku kyautata gurin bayarwar ka kyautata kai in ka kyautata ka san ka kyautata amma baka kyautata ba ka san ka baka kyautata shine za ce to wai zakka nisabi sai an dami nawa ake fitar da nawa in raquma ne guda nawa ce a wannan labari kake ba shi Allah ya ce kai wa atilu ku kyautata gurin kyautatawa kai ka san yadda zaka kyautata inna Allaha lalle Allah yuhibbul muhsinin yana son masu kyautata an gane ko to sai mu kwana anan aya 195 in Allah ya kai mu karatu na gaba zamu tashi wa timul hajji wal umrata karatun aikin haji da umra aya 196 to salamun alaikum.